danna subscribe domin kasancewa ta. Abokina, wannan rayuwar da kake gani ba komai bace ba wallahi. Ina san da shi. Kana biye wannan rayuwar wallahi za ta kai ka tabbata wallahi. Ai ga maka. Sai na samu labarin cewa kaka ta mutu zuwa kudin ta ko. To sai me? An gaya maka magana shikenan ka doka kaman gaskiya ne. Kai a Ka kira daina kallo na da ido da idan Allah. Kai mun magana ina jin ka. To ya hankali ka sai me? Ka nake faɗa maka. Ni na taba cutar ka ne, yau shi na taba cutar ka. Mun da tare ban shiga. Amma kana cutan wasu aiko? Kakka min shi shigi a kan lamurka na gaya maka. Da ba ka son gaskiya ni kuma Allah ya yarda. Kai. Ba zan daina faɗa ma gaskiya ba wallahi. Ni da gaskiya. Saboda ai in dai muna tare da kai sai dai ni dai ba zan daina faɗa ma gaskiya ba. Tun ba yau ba. Ni fa ba zan wallahi ƙarya kake. Ka daina ba zan daina ba. Kawai ka shiga min harkocina. To shikenan. In ka tambaye ni alheri ni zan yi ma ban cuce ka. Amma harkocina ban so kana samu. Shikenan. Don Allah ya rabu sai maka mana. Iye? Don Baba yau. Wani hakuri? Ha? Kai, me haka? Da waka ba shi kuɗin sa me wannan abun? Kai, me yasa ba ka da tausayi ne wai? Kai. Ya hana ni bin shawarar abokina.